abubuwa guda uku wanda na rike su ya bani sama da 5 million kasa da wata 6 da kasuwanci na affiliate marketing. Zan fada maka shi a wannan bidiyon, ka tabbatar ka saurare shi daga farko zuwa ƙarshe. Tabbas idan ka hada da kasuwancinka ko ka fara affiliate marketing ka hada da waɗannan sirrika guda ukun nan, tabbas za ta taimaka maka samu manya-manyan kuɗaɗe. Ko yanzu za ka fara affiliate marketing, idan ka hada da waɗannan abubuwa guda uku da zan faɗa muku, tabbas za ta taimaka maka ka samu nasara cikin sauki. Number one, abin da nake yi a kasuwanci na affiliate marketing shine wato tsara plan. Bi ma'ana tsari duk wani kasuwancin da kake yi, idan baka da tsari ba za ka iya samu abin da kake so ba. Misali, idan ina so na samu naira miliyan 1 a wata ɗaya, babbar abin da zan yi shine wato zan rubuta duk wani abin da ya kamata in yi domin samun wannan 1 million ɗin. Customers nawa nake bukata domin samun wannan 1 million ɗin. Product nawa zan siyar domin samun 1 million ɗin. Kun gane? So wannan, ko kuma in ce bidiyo nawa zan yi creating domin tallata product ɗina. Duka waɗannan abubuwa zan rubuta shi in a paper. In rubuta shi a paper, ba waya note ɗin na ba waya bane. Zan rubuta shi a physical notebook na ajiye shi. Abu na biyu, bayan na rubuta duk wani abin da nake so in yi achieving a wannan wata ɗayan, shine wato zan yi learning. Duk safe idan na tashi, babu wani abu da zan yi sai na doka wannan plan ɗin da na rubuta, na karanta shi gaba ɗaya. Bayan na karanta shi gaba ɗaya, zan ba ma kaina 30 minutes domin koyan wani abu sabo wanda zan yi shi a yau, jiya ban yi shi ba. Sannan abu na uku shine wato focus akan abu guda ɗaya tak, ba tare da na sallake ba. Misali, a yau in na yi advert, bi ma'ana na tallata product ɗina, na samu customer, ban samu ciniki ba, ba zan canja wannan strategy ba, sai dai in ci gaba da improving ɗinsa. Yawanci mutane kuskuren da suke a cikin business ɗinsu, idan sun doka wani tsari ko wani strategy, idan bai musu aiki na take ba, nan da nan za su canza strategy. So kada yawan ka canza strategy. Idan har baka yi amfani da strategy ɗaya kasa da, ko in ce sama da wata ɗaya ba za ka gane wannan strategy tana aiki ko ba ta aiki. So waɗannan abubuwa guda uku, na farko plan, na biyu koya, na uku kada ka canza wato strategy, dabaru kenan. Kada ka canza yawan dabaru a cikin kasuwancinka. Waɗannan su ne babbar abubuwan da ta taimaka min na samu sama da 5 million a kasuwanci na wato kasa da wata 6 kacal. Idan kana buƙatar a yi guide ɗinka ka fara kasuwancin affiliate marketing, ko kuma a yi maka bayani dalla-dalla yadda kai ma za ka inganta business ɗinka, ka duba profile ɗina, akwai link, ka taba shi sau 2, zai kawo ka WhatsApp DM ɗina, daga nan zan maka bayani dalla-dalla.